da magana a yau da magana a yau ke nake da takaici abun ba daɗi yakan saka raina baci kai tsaye mu kira shi rashin mutunci ya ci gwamnati ta sasa sauran hukunci kada ku ci na cikin jami'a don a cikin ta hana cutar da yayan jama'a kana matsayin malami amma kai jama'a me ya kai ka aikata abu na rashin da wai malami shine zai nemi dalibarsa abun takaici wata masu harkiyarsa baya tsoron Allah bai tunanin yayansa ya ke kashe burinsa cimma manufansa baya ko tunanin cewa ubangiji na ganinsa in kin ki yadda jarabawa sai ya kada ki ba ke kadai ba faduwa zai shafi ni da ke mana tunda ya nuna wisdom ki ke kuma kin nuna cewa wai kauna na kiki to fa ki sanni da ke duka ruwa muki jarabawan shi ba hanyar da za mu sallaki masu hali irin wannan Allah ya tsawake duk dai ta wani bangaren da laifinki matsayin musulma kike kalli shiganki karatu kika zo ko kwatallan jikinki ke kika nuna bakin cikin yaran kirki kin ga ya nemi wacce da wacce kawai iyaye kullu